Dalilai ƙwaya 6 waɗanda suke sa wayayyen namiji ya yanke alaƙa da budurwarsa duk yadda yake son ta. Dalili na farko, wayayyen namiji yana ƙyale mace a lokacin da ya ga cewa shi ne yake fara yi mata magana, shi ne yake fara kiranta a waya, ba ta damu da shi ba. Dalili na biyu wanda wayayyen namiji yake yanke alaƙa da mace shi ne a lokacin da ya ji yana muzanta, tana tuhumarsa, tana nuna kamar dai bai dace da ita ba, to lokaci ɗaya zai yanke alaƙar da ita. Dalili na uku wanda wayayyen namiji yake yanke alaƙa da budurwarsa shi ne inda ta nufa daban, inda ya nufa daban, ma'ana yanayin fahimtar da ya yi wa rayuwa ta sha bamban da yanayin fahimtar da ta yi wa rayuwa, sai ya kasance a haka suna samun rashin fahimta, to lallai zai yanke alaƙa da ita. Dalili na huɗu wanda wayayyen namiji yake yanke alaƙa da budurwarsa shi ne idan har yana bakin ƙoƙarinsa, amma kuma budurwarsa ba ta yaba masa, tana nuna cewa abin da yake yi kamar ya gaza da yadda take tunani. Dalili na 5 wanda wayayyen namiji yake yanke alaƙa da budurwarsa shi ne duk wayayyen namiji idan ya fahimci cewa budurwarsa ta mayar da soyayyarsu tamkar abota, babu wani girmamawa, ba komai, ko da suna tare koyaushe, to lallai zai yanke wannan alaƙar da ita. Dalili na 6 wanda wayayyen namiji yake yanke alaƙa da mace shi ne idan yana tsoron ɗaukar nauyi ya ɗora wa kansa, ma'ana nauyin ita budurwar, da zaran ya aure ta ai ta zama nauyi, to idan ya dawo cikin hankalinsa ya ga cewa kai ban fa shirya ba, to daga nan zai iya yanke alaƙa da mace in dai shi wayayye ne, domin wayayyen namiji bai cika ɗora wa kansa abin da ba za ya iya ba.